An buƙaci al'ummar Fulani su zamto masu riko da al'adunsu da aka sani tun a shekarun baya. Wannan kiran ya fito ne ta bakin Farfesa Umar Gurama Dukku a wajen bikin tunawa da al'adun Fulani da ƙungiyar ci gaban Fulani reshen jihar Gombe ta shirya a yau Asabar a jami'ar jihar Gombe. Farfesa Gurama ya kuma kirayi Fulani da su haɗa kai a ko'ina suka tsinci kansu da kuma ƙauracewa aikata laifuka da kan jawo alakanta shi da al'adun na Fulani. Shi ma da yake nashi jawabin Alhaji Muhammad Bala Magaji, magajin garin Gombe, ya yaba wa ƙungiyar ci gaban Fulani da ta shirya wannan taron, inda ya ce hakan zai taimaka wajen dawo da al'adun Fulani da ke ƙoƙarin shuɗewa, musamman ma a cikin al'ummar da ke zama a wurare da suka kasance cikin gari. Da yake zantawa da manema labarai, Alhaji Sambo Sa'ad Talban Dukku, shugaban ƙungiyar ci gaban Fulani reshen jihar Gombe, ya ce ƙungiyar ta shirya taron ne domin alamta ranar bikin tunawa da al'adu, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware duk ranar 12 ga watan Oktoba na kowane shekara. Ya kuma yaba waɗanda suka halarci taron da kuma sauran al'ummar jihar Gombe, musamman ma mai martaba Sarkin Dukku, Sanata Usman Bayero na faɗa, Alhaji Yaya Hammari da sauran jigajigan al'umma da kuma masu rike da masarautu da suka halarci taron. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulaziz Abdullahi daga Gombe.